Assalamu alaikum ƴan uwa, kamar yadda kike gani yau na yi wani order na wani abu na camera stick nake bari in zo in nuna muku. Kamar yadda kike gani yanzu zamu bude su. Yanzu kamar yadda kike gani wannan mic ne, na yi order din shi amma na ga wayan shi yayi kadan, to na sake yin wani order. Kamar yadda kike gani mic ne gashi nan, kamar yadda kike gani yayi karami sosai. Kamar yadda kike gani bari in bude shi. Kamar yadda kike gani ga wayan shi yayi guntu sosai. Kamar yadda kike gani wayan yayi guntu sosai. Kamar yadda kike gani yayi guntu sosai, sai na je na yi order na wani. Kamar yadda kike gani wannan ina ga price din shi bashi da wani yawa sosai, kawai 775,700. Kamar yadda kike gani wannan ya akwai wani wutan da ya bi shi yazo da shi. Kamar yadda kike gani ga wutan, idan misali kana video zai haske video sosai haka. Kamar yadda kike gani wannan shine kwalin shi. Wannan kuma wayan shi zaka yi charging din shi. Kamar yadda kike gani ga abun charger nan, to ta nan kuma zaka kunna shi. Kamar yadda kike gani ya kunnu. Kamar yadda kike gani haka, idan ƙara danna shi kaga ya ƙara wuta, to haka ya ƙara wuta. Kamar yadda kike gani ga wutan, kamar yadda kike gani gaskiya yana da kyau. Kamar yadda kike gani to gaba daya da wannan mic din sun zo tare 7,500, amma mic din banna so yayi wayan shi yayi kadan sosai. Kamar yadda kike gani wannan shine kwalin shi, kuma yazo da wani abun camera dai gashi nan, wani remote yazo tare da shi. Wannan shine receipt din. Kamar yadda kike gani no, wannan ba receipt din ba, bari ina ga ga receipt din. Wannan ma bayanan su ne, ina ga receipt din ta nan gurin. Kamar yadda kike gani 7,375. Kamar yadda kike gani gashi nan sai tsaye. Wannan shine receipt. Kamar yadda kike gani ga company da nayi order din shi, Konga. Kowa ya san Konga, akwai wani company shi ma kamar Jumia ne, Konga gashi nan da shi ne. To wannan ma takardun su, bayanan su gashi nan ta nan ma. Kamar yadda kike gani kawai dai wannan mun bari mu cire shi. To sai mun zo mun je mun yi wannan order na wannan. Kamar yadda kike gani wannan boya, wannan gaskiya wayan shi ya girma sosai. Wannan kuma naga ina ga 13,000. Kamar yadda kike gani wannan shine mic din, yana cikin wani gida. Wannan shine kwalin shi. Kamar yadda kike gani idan mun duba kwalin shi za ku ga wani takardu haka dai, ga sunan na bayanan su. Ina ga kamar yadda kike gani haka ma takardu ta yadda zaka yi amfani da shi haka. Kamar yadda kike gani manual takardu, kamar yadda kike gani ga sunan ta yadda zaka yi amfani da abun, za su nuno ma ga su. Wannan ba ruwan mu da shi. Wannan shine kwalin boya ga sunan. To wannan shine mic din, bari in bude shi. Kamar yadda kike gani kun ga wayan shi, to ba za ku iya hada shi da wannan ba. Kamar yadda kike gani wannan yayi karami sosai. Kamar yadda kike gani wannan, amma wannan ku duba ko wayan ta nan gurin ma ya kai wannan. Kamar yadda kike gani iya wannan din ya kai wannan, amma ga wani again. Kamar yadda kike gani yana da girma sosai. To wannan shi ma abun control din shi. Kamar yadda kike gani dai ta nan, misali idan zaka sa riganka haka dai zaka yi amfani da shi. To kun gani mic din gashi nan igiyan shi, kamar yadda kike gani dogo sosai dai, ba zan iya bude shi ba. Igiyan yayi dogo. Idan zaka siya wannan ya kamata ka je ka siya 13,000 shine na siya. Kamar yadda kike gani wannan kuma ina ga akwai wannan kuma wannan abun nan, misali idan kana son ka sashi a wannan, bari. Kamar yadda kike gani wannan ma ya bi shi yazo da shi. Gashi wannan kuma shine wanda ana sawa ta nan gurin. Kamar yadda kike gani zaka sa a nan gurin ta nan haka. Gashi zaka sha shi dai ta nan gurin zaka sa. Wannan kuma shi ma zaka sa shi a haka a wayan, zaka sha shi sai ka zo ka yi hanging din shi
a riganka kamar yanda kike gani wannan ya bi shi idan zaka sa a riganka ta gurin arkihunka haka gashi nan yana gudewa wannan shi ma ina ga batir din shi ne wannan kamar yanda kike gani wannan batir din shi to wannan ma bari mun aje shi a gefe kamar yanda kike wannan kuma me ne wannan ina ga dai wani abun su ne ban san musu ba wannan to wannan kuma shi ne cameran main wannan din wannan shi ne kamar yanda kike gani na waya video wannan shi ne kwalin kamar yanda kike gani ga sunan shi gashi nan kamar yanda kike gani shi ma zamu aje shi gefe sai zan buɗe shi yanzu kamar yanda kike gani wannan daga ciki ne ya fita wannan ma wannan misali idan kana son kayi charging na remote din shi wannan remote din kamar yanda kike gani idan kamar misali kayi yana da bluetooth zaka yi connecting din shi da wayanka to idan kana son kayi video haka zaka zo ka danna shi idan ka danna shi videon zai fara idan zaka yi zooming kamar yanda kike gani gashi nan ta nan gurin zaka yi zooming videon ka gashi nan kamar yanda kike gani zaka yi zooming din shi wannan kuma shine abun connecting din shi yanzu idan na bude shi haka yanzu yana kunne haka kuma shine yana rufe kamar yanda kike gani wannan kuma shine charging shi wanda zaka yi charging da shi kamar yanda kike gani ga alaman charge kamar yanda kike gani gashi nan kai tsaye zaka yi connecting din shi zai yi charge to wannan kuma shine wanda zaka saka wayanka a ciki misali ta yadda wayan zai zama bari zan nuna muku kamar yanda kike gani misali wannan wayan idan zan yi amfani da shi ta wannan wayan sai in zo kawai zan zo zan ja shi kamar yanda kike gani yana jawuwa kamar yanda kike gani to zan makale wayan kamar yanda kike gani haka to hakan gashi ya zauna kamar yanda kike gani to idan ina son zan yi bidiyon kamar yanda kike gani yana da noti ga notin shi nan zaka daure shi sai ka zo ka daure shi a nan gurin kamar yanda kike gani gashi nan zaka zo ka daure shi sai ka daure shi ma kawai zaka yi video dinka normal kamar yanda kike gani gashi nan wai wannan abu yana da jego sosai idan wai to kamar yanda kike gani gashi na daura shi kamar yanda kike gani yana normal to ta nan gurin idan misali zaka juya wayan ka haka gashi zaka yi adjusting din shi kamar yanda kike gani gashi zaka juya shi kamar yanda kike gani idan kana yin shooting to ta nan gurin kuma shine kafafun kamar yanda kike gani bari in daure shi abun dego ne wannan abun wannan ramin nan shine na remote din kamar yanda kike gani zaka saka remote din a ciki idan misali ka gama aikin ka kawai zaka bar shi a nan ba sai ka zo kai wani wahala ba bari ku gani bari in daure shi to wannan idan zaka yi ka zo ka yi adjusting din shi zaka zo ka bude shi ta nan ka bude shi ta nan kamar yanda kike gani bari to ta nan gurin zaka zo ka rufe shi haka idan ka bude shi wannan ma zaka zo ka bude shi sai ka ja shi ka rufe shi wancan ma ka zo shi ma ka rufe shi to idan zaka kara bude shi kamar yanda kike gani hakan yayi dogo sosai kamar yanda kike gani yayi dogo sosai hakan kamar yanda kike gani hakan ma zaka iya kai shooting dinka ba damuwa to idan kana son ka kara yin adjusting din shi kamar yanda kike gani ga wasu kafafuwa ta kasan nan shi ma zaka zo ka bude su kamar haka sai ka zo ka rufe shi wannan ma kamar haka sai ka zo ka rufe shi wannan ma wannan sorry wannan shi ma haka sai ka zo shi ma haka kamar yanda kike gani dogo ne sosai kamar yanda kike gani hakan zaka yi shooting dinka ba matsala to idan kana son ka kara daga shi sosai kamar yanda kike gani zo ta nan kamar yanda kike gani wannan alaman zaka zo ka murda shi kamar haka kamar yanda kike gani yana fita sama zaka zo ka murda shi kamar yanda kike gani gashi nan haka kamar yanda kike gani gashi nan yana tafiya sama kamar yanda kike gani
yana tafiya sama kamar yanda ke gani. To hakan kamar yanda ke gani wannan yayi dogo sosai kamar yanda ke gani. Idan kana son kai shooting kowani video ma za ka yi kamar yanda ke gani. Wannan sandan gaskiya ya burge ni kamar yanda ke gani, dogo ne sosai kamar yanda ke gani. Hakan bari zan shiga cikin camera. Video to gashi idan zan yi shooting kai sai zan yi shooting dina ba ruwana da wani abu kamar yanda ke gani. Haka kamar yanda ke gani gashi sandan dogo ne sosai kamar yanda ke gani. Bari zan yi adjusting din shi kamar yanda ke gani. Haka yana kasa gashi gashinan hakan yanzu haka yayi kawai zan zo in daure shi ta nan. Wannan kafafuwan ma zan zo in yi adjusting din su back kamar yanda ke gani gashi. Wannan ma zan bude shi, wannan ma to kamar yanda ke gani yanzu yayi normal gashi nan. Haka kamar yanda ke gani. To wannan abun yanzu bari in gaya muku price din gaba dayan su. Idan yanzu na gaya muku price din wasu ba za su yarda ba. Ina receipt din yake? Bari gaba daya ya kama kamar yanda ke gani 30,000. Wannan sandan da wannan mic din, wannan sandan da wannan mic 30,000 kamar yanda ke gani 30,000. Wannan mic din kuma, wannan mic din kuma da wannan mic din da wannan mic din kuma kamar yanda ke gani shi ma ga receipt nashi nan 700,000 kamar yanda ke gani gashi nan 700,000. To ya kama 37,000 shine na siya wannan kayakin gaba dayan su. To ɗan uwa na gode da kallon wannan bidiyon, anan ne na kawo wannan ƙarshe wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya game da wannan kayan idan kana son ka siya, to ni dai yanzu haka ina zama a garin Lagos. To wannan kuma kayan nan nayi order din su daga kamfanin Konga. Kowa ya san Konga? To ta nan ne nayi order din su, sun kawo mun har gida. To ƴan uwa ta haka ne na kawo wannan ƙarshen bidiyon nan. Na gode sosai. Idan kana da wata tambaya za ka iya ka ajiye mun ita a ƙasa wannan bidiyon nan, ma'ana gurin comment. Na gode, sai ka ji ni a bidiyon gaba.